kallo da sauraro assalamu alaikum barkanku da haka barkanmu da zaki kasancewa a cikin wani sabon shirin mai taken da mai kama ake koda shirin da gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake daukar nauyin kawo muku bisa sahalewar ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano a inda dan uwa kuma abokin aiki comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata kamar kowane mako Aminu Nuruddin Amin ni nake shirye shirin gashi a wannan makon ma zan gabatar ku biyo mu. Maskalar sauraro kamar da yadda kuka sani wannan shiri ne da yake zagaya lungu da sako domin zakulo muku ire-iren ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake shimfiɗa al'ummar jihar Kano. Mu kuma mukan ɗauko muku domin mu nuna wa al'umma domin su ga irin nasarorin da yake samu biyu bayan alkawarurrukan da ya yi lokacin yakin neman zaɓe hawansa na biyu. Gashi dai tafiya tana tafiya kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ga duk alamu wanda kuma shaida ne za ku tabbatar da cewar gwamna yana cika alkawarrukansa domin yanzu gangara yake yi a cikin kashi 100 mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya yi akalla kashi 96 zuwa da 7 kunga kuwa ko a jarabawa ne aka ce mutum ya ci kashi 96 zuwa 7 ai za a daga masa tuta ko kuma in ce za a iya sara masa. Ni ma zan yi irin ta wata Aisha wacce take cewa ta karya masa dan kwali, ni ma na karya maka hula. Masu kallo da sauraro za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan a inda idan ba ku manta ba a makon da muka yi kwana da shi ne aka yi bikin makon lafiya. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bangaren lafiya tana ɗaya daga cikin abin da ya fi ba da muhimmanci da kuma ilimi, amma yanzu magana zami akan bangaren lafiya. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam daga ranar da aka fara wannan mako a ranar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce a zakulo masa ma'aikatan lafiya da suke horar da ko kuma in ce suke yin aikin lafiya a asibitocin gwamnati wa'annan ma'aikata ba ma'aikata ba ne na dindindin, ma'aikata ne wato wanda ake kira voluntary wanda suke yin aiki kyauta. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce a wannan shekara zai gwangwaje su kuma ya yi a inda da yawa daga cikin ma'aikata suka samu ko kuma in ce ɗaruruwan waɗanda suke ba da gudunmuwa kyauta suka samu takaddunsu na kama aiki dindindin tare da kuma ba su kayan aiki irin su uniform wato riga na ita wannan aiki wato ɓangaren likita da kuma ɓangaren jinya ɓangaren masu kula da magunguna da sauransu dai. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ba su takaddun kama aiki. An gudanar da wannan taro ne a katafaren ɗakin taro ko kuma in ce katafaren ɗakin naɗa sarki wato coronation hall kenan da yake nan fadan gwamnatin jihar Kano, a inda za mu ja ku mu je wajen wannan taro ku ga yadda taron ya gudana da kanku daga baya ma yi sharhi akan yadda aka gudanar da wannan taro. Ku biyo mu. Kamar yadda kuka sani wannan mako ne na nuna ayyuka manya-manyan ayyuka da kuma irin hidima da aka yi wa wato ma'aikatar kiwon lafiya. Babu shakka Kano State mun fi ko'ina yawa a Najeriya, duk kuma inda ake da yawa to matsalolin kiwon lafiya suna faruwa a kowane lokaci kuma an fi samun sosai da sosai. Tunda mun fi ko'ina yawa to dole ne mu tashi tsaye sosai mu tabbata cewa mun kare lafiyar al'ummarmu. Saboda haka babban abin da ake kula da shi a kiwon lafiya
shine dole ne sai an samu kuɗaɗen da za a gudanar da asibitocinmu da sauran harkoki na kiwon lafiya. Saboda haka kasafin kuɗinmu a koyaushe mun tabbata cewa mun sa aƙalla kashi 15% na kasafin kuɗi domin gudanar da kiwon lafiya. Sannan kuma mukan ɗauki wato 5% na kudaden da muke tarawa mu tura a wannan asusu na kiwon lafiya. Sannan 1% na local government abin da suke samu mu sa a cikin wannan asusu. Sannan kuma akwai masu hannu da shuni da kuma zuciyar taimakawa, su ma suna ba da taimako akan gudanar da harkokin kiwon lafiya. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi na duniya wanda suke taimaka mana, kamar Bill and Melinda Gates Foundation, kamar Dangote Foundation, kamar World Health Organization, kamar UNICEF, kamar USAID, kamar CHAI, kai suna nan da yawa wanda suke taimakawa gwamnatin jihar Kano. Sannan kuma akwai wato wasu kudade da gwamnatin tarayya suke bayarwa, amma sai gwamnatin jiha ita ma ta yi yunkuri ta ba da nata taimakon. A koyaushe aka yi mana tayi da irin waɗannan kudade, mu ma muna ba da namu kudaden domin a ba mu kudaden gwamnatin tarayya domin a gudanar da harkokin kiwon lafiya a jihar Kano. Akwai wani muhimmi shine ko kana da kuɗi, idan ba ka da tsayayyun ma'aikatu wanda za su dage su ga cewa an yi amfani da kudaden nan yadda ya kamata, to duk kudaden da ka samu ba lalle ne su yi amfani wajen gudanar da kiwon lafiya ba. To muna tabbatar maku duk irin wato organizations ko kuma hukumomi daban-daban na aikin kiwon lafiya, mun tabbatar da su suna nan suna aiki da ƙarfinsu, shi yasa muke samun nasara. Sannan kuma wato kiwon lafiya a jihar Kano sai muka duba muka ga cewa kowane ward muna da wato manya-manyan mazaɓu guda 484 a jihar Kano. To kowace mazaɓa muna tabbatar da cewa an samu asibiti wanda yake aiki 100% ga waɗannan al'umma. Wannan za mu ci gaba da haka sai mun ga cewa mun samu asibitoci masu aiki sosai da sosai a waɗannan mazaɓu namu. Sannan kuma akwai asibitocinmu na wato Emirates da muka ƙirƙiro, wannan kuma mun ƙara inganta su, mun ƙara faɗaɗa su domin al'amura na kiwon lafiya da yake samun al'umma ba sai sun baro ƙauyukan sun zo cikin birni da kewaye ba. Alal misali, waɗannan mannan asibitoci mun ƙara da wasu irin asibitocin kamar asibitin ido wanda suke fama da ciwon yana na ido daga ƙauyukansu ba sai sun bo birni su samu magani ba. Sannan masu ciwon haƙora ba sai sun zo birni ba, kowa ya san amfanin haƙori. Masu tauna ƙashi matasa sun san amfanin haƙori. Saboda haka akwai asibitin warkar da ciwon haƙora a waɗannan masarautu namu. Sannan ba mu tsaya a nan ba, akwai ma asibiti na kunne da hanci da maƙogwaro. Shi ma kana da irin wannan matsala ba sai ka zo cikin birni ba. Sannan akwai kuma laboratory wanda ake auna me ya damu mutum, wanda ake ɗaukar jini a ga me ya damu mutum. Shi ma yanzu a waɗannan masarautu asibitoci mun riga mun yi wannan laboratory. Sannan kuma muka ga cewa akwai wani babban ciwo wanda yake damun al'ummar jihar Kano, shine ciwon kansa. Wannan ciwon kansa yana ɗaukar rayuka da yawa. A sakamakon haka ne na yi ƙuduri na tafi ƙasar Australia a jirgin sama ma kawai wajen awa 20 ne kafin ka kai wannan wuri.
amma saboda muhimmancin ba da magani ga wannan ciwo, na je wannan ƙasa ta Australia, na ziyarci santa tasu wacce ta fi kowace santa ta ba da maganin ciwon santa a duniya. Na ce su ba mu shawara, suka turo turawa 15 suka yi mako 2 a jihar Kano suna binciken wace irin kansa ake samu a jihar Kano, suka yi lissafi sannan suka ba mu shawara akan wani irin asibiti, wani irin gini ya kamata mu yi, waɗanne irin na'urori ya kamata mu saya. To a yau dai in takaice muku labari, wannan asibiti na warkar da ciwon kansa an kammala shi kashi 95. Nan gaba kaɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zo ya ƙaddamar da wannan asibiti. Wannan asibiti kamar yadda masana suka gaya mana ya fi kowane asibiti a Afirka girma wajen warkar da kiwon kansa. Saboda haka mutanen Kano, wannan asibiti ba asibitin ku ne kawai ba, akwai 'yan Najeriya da za su dinga zuwa Kano wajen neman magani, akwai 'yan Afirka da za su dinga zuwa Kano neman maganin kansa. To Kano ta zama lallai ko da me ka zo an fi ka. Jama'a assalamu alaikum. Masu kallo da sauraro kun dai ga yadda wannan raba takardun kama aiki ya gudana, a inda na ce ɗaruruwa wato dubbai ne kamar da yadda kuka ji. Ba abin da za mu ce mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam sai Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya kuma ba da nasara abubuwan da aka sa a gaba. Allah kuma ya kawo babban rabo. Daga nan washe gari ne kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam ya ebi tawagarsa suka tafi garin Rano, ko kuma in ce karamar hukumar Rano, kuma masarautar Rano, inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam ya buɗe katafaren asibitin nan da ya yi alkawari a shekarar da ta gabata, inda ya ce za a ɗaga likafar wannan asibiti zuwa babban asibiti, inda a makon da muka yi bankwana da shi ne dai wannan alkawari ya cika. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam ya buɗe wannan katafaren asibiti. Wato wannan asibiti ne da yake zai ringa kula da idanuwa, haƙora tare da kuma kunne. Idan ba manta ba, a wani lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano ya kaddamar da gyaran wannan asibiti, ya ce da mai gani dindimi da kuma mai koren haƙora, ko kuma ba koren haƙora ya ce ba, yalan haƙora da sauransu, har da shuɗi ma ya ce a wannan lokaci. A wannan asibiti insha Allah za a ƙoƙari a gaya za a yi a kula da masu wa'innan lalura. To alkawari dai ya cika. Al'ummar karamar hukumar Rano, ko kuma in ce masarautar Rano, sun gani, gashi al'ummar duniya ma za ta gani. Fatanmu Ubangiji dai Allah ya kara darajar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam. Bara mu shiga wajen wannan taro a farfajiyar ita wannan asibiti da yake garin Rano. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam, ga kaga al'ummar Najeriya. Kaje to kwamishina na da tsayanan, amma bayan 400 din idan an samu ƙari to kada ka musa. Wannan 400 shine aƙalla, ba a kasara ba, aƙalla 400. To yau muna da gadaje a wannan asibiti aƙalla 400. Kusan kuma gadajen nan
gadaje ne sosai, akwai katifa da sauran na'urori wanda za su sa mai lafiya mara lafiya ya kwanta domin ya samu sauki. Saboda haka mazaɓu al'amura mutane daga wannan mazaɓu da kuma unguwanni da ƙauyuka da garuruwa ƙanana da manya na wannan masarauta, wannan asibiti nasu ne, wannan asibiti naku ne. Kai saboda ƙwarewarsa ma masu tafiya ma daga wasu jihohi in sun yi haɗari to wannan asibiti yana jiransu, za a yi masu asibiti aiki kyauta wanda ya haɗarin mota. Wannan asibiti muna so mu rage wa mutane tafiya babban birnin Kano, domin babban birnin Kano shi ma kansa al'umma ce cincirindin. Idan an je an haɗu da al'ummar jihar Kano, asibitoci da aka yi na ƙwararru sun cika. Ku ba ku ji daɗi ba, al'ummar Kano da kewaye su ma ba su ji daɗi ba, domin al'umma ta yi yawa. Muka ce to shi kenan, kun san akwai manoma 'yan uwanmu, akwai wani abu da ake kira ganaka. In ka yi shuka gaba ma ka yi tsara ka yi shuka, gaba ma ka tsara ka yi shuka, in ka zo sa taki kowace shuka ya ce ga naka, kai ga naka, ga naki, to wani ma ga naki. Asibiti ba mun sa an gyara shi, an ƙara shi, an ƙara guraren kwanciya na maza da ƙara guraren kwanciya na mata da ƙara guraren kwanciya na jarirai da mata masu haihuwa. Sannan ko muka ce a ƙara, wai shin idan haƙorinka na ciwo wai ina za ka? Suka ce asibiti. Wani asibiti? Suka ce cikin birni da kewaye. Na ce a dakata, kana da kudin mota? Suka ce to ranka dai sai da kaji na, sai da in sai da akuya, in shiga mota in tafi babban birni, domin haƙori na ba na iya tauna ƙashi. Tsokan ma ta nama, in ma akwai naman sai da in haɗe kawai. Sai to kai tsaya, an gaya maka dama nesa ta zo kusa, ko ce eh. Sai to yanzu ka tafi Rano kawai, akwai asibitin haƙora, banda ma haƙoran har baburin ka za a duba, banda ma baburin har loben ka za a duba, banda ma loben har harshen ka za a duba.
da kun san nesa ta zo kusa kenan. Sannan kuma wannan babban asibiti ina mai ciwon kunne ana magana kana ta mai kace haka sai kai tsaya me yasa maka ciwon kunne wato ai a karara ne an yi sabon asibiti cikin asibitin ma har da wani asibitin kun ji gata cikin asibitin ma akwai wani asibitin akwai asibitin ciwon kunne. Kun san Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan kunne domin ba kunnen kashi ya yi ba, duk da dai akwai kashin a ciki, amma ya yi shi ne domin a ji ko a yi biyayya ko a fahimta. Cikin kashin nan akwai na'urori daban-daban amma da gashi-gashi a ciki domin ya tace irin iska da take kai amo cikin kunnanka. Akwai gashi-gashi mai da yake tace wannan iskar don kada ƙura ta shiga. Sannan kuma akwai halitta iri-iri daban-daban hawa-hawa domin ka ji sosai. Ko ana karatun ƙur'ani ka ji sosai. To akwai likita, akwai na'urori daban-daban da aka sayo aka dasa domin a yi maganin asibiti masu ba da magani masu ciwon kunne. Kai ba tsaya nan ba, ina mai ciwon hanci kama hancinka ba don ado kawai ka yi shi ba, iska na shiga ta hanci, shi ma akwai gashi mai tacewa, shi ma akwai na'urori ƙananan halittu a cikin hancinka domin ka sha iska sosai kuma ka iya magana. Akwai likita wanda zai sa na'uro cikin hancinka ya hanga ya ce da kai ga abin da ya dame ka, ya ga wani dan kumburi, ya ga wani dan abin da na haka, amma an kaɗau wannan magani ka sha ko aka yi maka wannan allura, in Allah yarda wannan hanci naka zai dawo fes. Sannan kuma wani ma ciwon makogoro yake. Wani makogoro yana da amfani ko ba shi da shi? Sai za ka haɗi loma za ka san amfanin makogoro. Ko za ka yi magana, akwai na'urori, akwai halittu a makogoro. Mai ciwon makogoro shi ma akwai asibiti a ciki, akwai inda za a kai ka in kana da ciwon makogoro. Kai na makafi, wai ido ba ciwo ne? Gani ba shi da amfani? To sai da gani fa ake karatu, sai da gani ake tafiya, sai da gani ake aiki, sai da gani ake al'amuran yau da kullun da sana'a. Saboda haka wani na fama da yanar ido, sai dinga ganin mutum ɗaya kamar mutum biyu ne, gara haka, kaga idan mutum ya yi fari kaga yana ganin duhu ƙarshen da ba dinga ganin duhu har abada. To gwamnan jihar Kano, masu kallo da sauraro kun dai ga yanda wannan makon lafiya ya gudana, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam
ya mai da hankali akan fannin lafiya. Daga makon lafiya ne za mu tsallaka bangaren kwamitoci da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya kaddamar, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya kafa kwamiti a bangaren shari'a, hizba da kuma zakka da hubusi. Idan masu kallo da sauraro za su yi dogon tunani, wa'annan fanni a jihar Kano suna da buƙatar kulawa ta musamman bangaren shari'a. Hakan ya sa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ebo zakakurai kuma masana akan fannin shari'a, ya saka su kwamiti daban-daban a cikin a wannan lokaci, a inda zan ja ku katafaren ɗakin taro na naɗin sarauta da yake fadar gwamnatin jihar Kano, a inda shi ma dai a nan aka gudanar da wannan taro. Za ku ji daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Saboda haka wannan shari'a commission kamar yadda aka sake tsara su aka ba mu shawara muka yi a kai, to muna da kyakkyawan zato an haɗa masu aiki da kuma masu son yin aiki ina mai shi, to ga kwamishin shari'a. Allah ya taimake su. Sai maganar zakka shi ma akwai tarihi akan wannan hukuma a jihar Kano. Da can gwamnati ma dai bata ɗauki zakka akan magana ce ta gwamnati ba. A lokacin da maganar shari'a ta shigo, wacce 'yan siyasa suka fizge ta don su ci zaɓe, aka gurɓata ma maganar shari'a ta shigo, gwamnati ta shigo, maganar zakka ta shigo, gwamnati ta shigo, amma kuma ba a sa ta a gurbin da ya kamata ba. Sai aka yi mata riƙon a karbi kuɗi a bayar da wanda ba yake bukata. To haka ne, amma kuma magana shine, shin an ma yadda da gwamnati ta karbi kuɗi ta bada zakka? Shi mai bada zakkar zai ga cewa yadda ake rike da kuɗin gwamnati, wani lokacin ake facaka da kuɗin gwamnati, haka idan an ba da kuɗin zakka a hannun gwamnati, haka za su shiga irin wannan hanyar. Saboda haka masu ba da zakka da kansu sai su ga cewa kai, ni na gwammace in bi ƙa'idar ba da zakka, in je in ba wanda zakka, Allah ya karɓi zakka. To kun ga akwai wannan matsalar. Sai ta kasance hukumar da gwamnati ta kafa kamar gwamnati ce, su kuma da yake sun san ba a ma ɗauka an yadda da su za a ba da ma zakkar ta hannunsu ba, saboda ka su kuma sai su zo wajen gwamnati. Masu kallo da sauraro kun ji jawabi daga bakin masu jawabi, a inda aka yi dogon jawabai masu jan hankali da kuma ilimantarwa. Duba ga yanayi na lokaci, duka anan za mu ja labulan wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Kano da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin, karkashin kulawar ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano, a inda dan uwa kuma abokin aiki comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata. Sai ni da na shirya kuma abokin aiki Sadiq Muhammad Fage da ya ɗauko mana hoto
tare da kuma wanda ya tace mana hoto, wanda a wannan makon ni na ya kama masa aiki. Nake cewa Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi wani makon.